ki tashi mana ba na san ba bacci ke ba tashi. Har mutsi da Allah bibi ko dan goyi bai kai ka rigima ba dan Allah da Annabi. A'a. To yanzu ke zaki iya bacci ki bar mijinki bai bacci ba? To shi ma mijin nawa na ga bacci kake. Ban san me ya tashe shi ba. Ƙaran hadari ruwan sama ake sosai sanyi nake jibe. Yanzu dan Allah dan Annabi dan kana jin sanyi baraka ja blanket ka rufe kanka ba sai ka tashe ni? Ni fa ko motsi ba zan yi ba duk kafafuwa na sirri da rufe ni mana. Wallahi baby idan ka rasa kafafuwanka ko sai na shafa ma. Ko kaɗan. Ki san ko na rasa kafafuwa na ba zai dame ni ba saboda na san ba ki taba guje min wai saboda wani na kasa ba. Insha Allah babu abin da zai same ka da lafiyarka zaka kare rayuwarka. Ko kuke fa. Thank you my love. Maki ya gudu na tashi daga barci. Ba na gajiya da jin yanki ne. Ba na gajiya da. A to me mun ka boda kuma. Eh?